Ni dai ko a ci ko asirin su ya tonu ko kar ya tonu babu abin da ya dame ni, ba karamin barauniya ba ko babba sai ta shirya. Komai shi yake ba mu na gaba kin ta aka ba. Kun ga ku ta yi wani abu wallahi ban je da kai ko da kai yan waje. Naira 10,000 ne ta bayan kuma ita za ta ninka kuɗin da ake bayarwa. Yanzu idan ana baki 50,000 za ta baki 100,000. Bokanya ce ta zo gidan nan ta yi hayaki kowa ya shaka. Wannan magana ba ta nan bace. Bata faɗa ki sayar min da wannan jarida. Ai wannan jarida babba ce. An yi asara. Sai wani famun guda yake ko wani abun alherin ne ya samu. Shegu ƙananan barayi. Yau dai Allah ya toni asirinku. Hajiya da ka ban gane 5,000 ba. Amma asaran abun 20,000 kice zaki ban 5,000 akan me zan karba 5,000? Ki daina maganan 20,000, 30,000 zaki dinka faɗa. 20 naki, 10 namu. Ke sai ki samu kimaran daga faɗa miki abun da ya faru take sai ki samu kimaran ne ko kimaran barauni yake. Ya haƙuri Atika. Wannan marin da na miki ba yana nufin ban ji daɗin abin da kika faɗa mun bane. Na mare ki ne saboda an mun laifi ke kuma baki faɗa mun da wuri ba. Kai! Haba da Allah! Ba ku da wani abu a gidan nan banda masifa da bala'i. Kullum masifa da bala'i, ba ku da lokaci, ba ku da fara. Dole 50,000 zaki bani. Kin san wahalar da na sha kan na fito da su daga cikin gidajensu nawa na kashe? To amma fa gaskiya ba zan iya biyan 50,000 kamar yadda na saba biya ba. Sai dai in baki 25, biyar mutum 50,000. Tunda wayannan yara ne ba su kosa ba. Wannan magana ba ta nan bace. Bata faɗa ki sayar min da wannan jarida. Ai wannan jarida babba ce. An yi asara. Kira babban asarar riya. Ya kaskar mara mutunci.